nazo kiba ni falal farin cikin zuciya da kai kaban soyayya kai ne kaban ga wani sabon dakan daga fitattun madaka duka shirin fina-finan Hausa wallahi laifin mom ne wallahi ba ni ba wallahi ba laifi na bane ba da Allah kana ganin ta firgice ta tsorata indai ba wata manufa kake da shi ba ai ka kyale wannan Today's Life Nigeria Limited sune suka dauki nauyin gabatar muku da wannan shiri mai kai anan anan bana tuhuwa tsaye da ni idan aka tsaye da ni ina yin hukunci kai hakuri kai yafe mu fada mu ne gaje anan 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 ko miji da mata ne akwai matsala subhanallahi matsalan me ta tabbata damn it ni zaki yaudara ni yaudara ne kake ga ya mukalman yaudara ka taba ganin inda aka taka ruwa aka ɗebi ruwa ba a shishige wa mace har asbar da kai a wurinta idan har ina rayi ba wanda zai saki saki irin cikin wannan halin tunda kai na sa gaba ba ni babu fargaba yaki ba zai ci ni ba ba zan kuje ka ba dan ban gano kamar ka ba wanda akwai lalle wannan abu ya wuce ma yadda yake a koda yaushe Who is this guy? I'm really sorry. Daraja, kudi, daukaka, babu abin da ba sa wuciya. Gaskiya akwai matsala. Daukar nauyi Mansura Isa shiryawa Muhammad Dallansu. Kamar yadda addinin musulunci ya tanada. Wani kotu ta zartar da hukuncin cewa wannan shari'a za ta tattara ta gabaki daya. Ya mai girma mai shari'a. Zan faɗa gaskiya ne akan duniyar ta shaida irin halaccin da namiji ya yi wa mahaifiyata. Fanan, ba da umarni Sheikh Isa Alolo Banaki sabon ƙarfi. Fanan, fanan.